a cikin jerin wannan karatu na wannan littafi mai albarka na sahihul imam al-bukhari rahimahullahu ta'ala. Muna cikin kitabul hajj, a yau za mu tashi daidai kan babi na 103 a cikin kitabul hajj. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجعفي البخاري رحمه الله تعالى: باب ركوب البدن، لقوله تعالى: والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف، فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر، كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. قال مجاهد: سميت البدن لبدنها، والقانع السائل، والمعتر الذي يعتر بالبدن من غني أو فقير. وشعائر الله استعظام البدن واستحسانها، والعتيق عتقه من الجبابرة. ويقال وجبت سقطت إلى الأرض، ومنه وجبت الشمس. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يسوق بدنة فقال: اركبها، فقال: إنها بدنة، فقال: اركبها، قال: إنها بدنة، قال: اركبها ويلك، في الثالثة أو في الثانية. حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا هشام وشعبة قال حدثنا قتادة عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يسوق بدنة فقال: اركبها، قال: إنها بدنة، قال: اركبها، قال: إنها بدنة، قال: اركبها ثلاثا. har yanzu dai bayani yana ci gaba dangane da abin da ya shafi ayyuka waɗanda mahajjata suke aiwatarwa bayan tsayuwa Arafa, kama daga kwanan Muzdalifa da kuma ayyuka wanda ake aiwatarwa a ranar 10 ga watan Dhul-Hijjah, wanda suka shafi ainihin jifa da yanka da kuma aski ko sesai da kuma dawafi wanda ake ce ma tawaful ifada. To har yanzu wannan hadisan wanda al-Imam al-Bukhari yake kawowa suna magana akan wannan mas'alolin ne. A yau zamu ga galibin hadisan da zamu karantawa suna magana ne akan abin da ya shafi dabba ta yanka wadda ake hadiya da ita da al'amarin da yake da alaka da ita. Shi yasa ya fara da wannan babin yace babu rukubil budni, babi da yake bayanin halaccin hawan albudin. Abin da ake nufi da albudin sune raƙumma masu ƙiba, raƙumma masu ƙiba manya. Idan mutum ya koro hadayen shi ta raƙumi, ya halatta ya hau wannan raƙumin, babu laifi ya haushi, babu laifi ya haushi kamar yadda za mu gani a cikin hadisi. Sannan duk wani amfani wanda ake yi da wannan dabbar yana iya amfani da ita. Idan abin nan taguwa ce wadda tana da nono misali, ya iya shan nono, ya iya shayar da waɗansu mutane. So sai al-Imam al-Bukhari wannan babin yace babu rukubil budni, babin da yake nuna halaccin hawan
ainihin dabba ta hadaya ya halatta ga mutumin da ya koro ta ya hauta har ya zo da ita makka babu laifi da ya haka liqaulihi ta'ala saboda fadar Allah madaukakin sarki wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair Allah subhanahu wa ta'ala yace wal budna ja'alnaha lakum raqumma masu kiba mun sanya muku su min sha'airillah suna daga cikin alamomi na addinin Allah wanda ake girmamawa lakum fiha khair kuna da alkhairi a cikinsu ma'ana alkhairin da ke ciki ya shafi kun iya hawan wannan dabbobin su iso da ku zuwa garin makka sannan kuna iya shan nonon wannan dabbobin idan suna da nono kuna iya ɗaukar kayanku a kai idan kuna da kaya idan akwai alkhairi tare da ku a ciki sannan kuma idan an yanka kuna iya cin wannan nama babu laifi ku ci wannan nama idan wannan duka yana daga cikin alkhairin da kuke da a cikin wa'annan dabbobin shi yasa ya ce lakum fiha khair kuna da alkhairi a ciki na duniya da na lahira sannan ga lada kuma da za ku samu a wurin Allah subhanahu wataala sai Allah ya ce fadhkuru ismallahi alaiha sawaffa wa ambaci Allah akan wa'annan raqumma ma'ana yayin da za ku yanka su wa ambaci sunan Allah ku ce bismillahi wallahu akbar ku yi bismillah yayin da za ku soke wa'annan raqumma fadhkuru ismallahi alaiha sawaffa yayin da suke tsaye domin shi raƙumi ba a mashi yanka irin kada ake ba rago a kwantar da shi ko irin wanda ake misaliya ko kuma a durƙusar da shi wannan duka ya saka wa sunna shi raƙumi ana soke shi ne yana tsaye ake soke shi kamar yadda za mu gani yana tsaye ya dogara akan kafafuwan shi guda uku sai a lankwasar da kafar shi ta hagu a ɗaure ta sai a soke shi a daidai wuya idan aka soke shi bayan ya faɗi sai a ida yanke shi haka ake shi to shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ce fadhkuru ismallahi alaiha sawaffa wa ambaci suna Allah akan sura kumman yayin da suke tsaye fa idza wajabat junubuha idan suka fadi bayan an soke raƙumi yayin da yake tsaye akan kafafuwan shi guda uku sai ya fadi to idan ya fadi sai idan yanke shi fa idza wajabat junubuha idan suka fadi ma'ana bayan an yanke an kammala yanka to yanzu sai a zo wajen ci fa kulu minha ku ci daga waɗannan dabbobin wa at'imul qani'a wal mu'tar kuma ku ciyar da alqani' ma'ana wanda yake mai wadatar zuci shine alqani' mai wadatar zuci wanda bai roƙo wanda bai roƙo ba sai a ciyar da shi wal mu'tar haka ma mai roƙo shi ma mai bara shi ma sai a ciyar da shi a iya ciyar da mawadaci ko wanda yake yana da wadata ta zuci akwai wanda shi ba mawadaci bane amma yana da wadatar zuci baya roƙo babu laifi a ciyar da shi haka ma wanda ya roƙo shi ma babu laifi a ciyar da shi shi yasa cewa at'imul qani'a ku ciyar da mai wadatar zuci wanda baya roƙo wal mu'tar da kuma mai roƙo wannan ɗaya daga cikin fassarori wanda malamai suka ma wannan kalma kamar yadda zamu gani a nan sai Allah ya ce kadhalika sakharnaha lakum haka ne muka hore muku su Allah ne hore muku wannan raƙuma kaga kai ne inda a ce za a barka da raƙumi ko bai karhinka kana yi mishi ba za ka yi mishi to Allah ne hore maka shi sai ga yaro dan karami zai ja akalan raƙumi yana tayar shi wanda bai kai kawo ba horewa ce daga ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya ce kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun haka muka hore muku su ko la Allah za ku yi godiya ga Allah za ku gode ma Allah akan wannan ni'ima
sai Allah ya ce lan yanala Allah luhumuha lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha, jinayensu da kuma namansu ba zai isa zuwa ga Allah. Allah ba ruwan shi da jinin da zaka zubarwa ko naman da zaka ainihin yankewa. Allah ba zai amfana da shi ba. lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum, sai dai taqawarku ita ce take isa zuwa ga Allah. Idan kai saboda Allah, kai dan neman lada a wurin Allah, kai dan biyayya ga umarnin Allah subhanahu wataala, wannan shine abin da zai amfane ka. Amma Allah ba ruwan shi da dama, ba ruwan shi da ainihin jinin. Idan ba dan shi kai ba, komi tsadar dabbar da kai yanka, komi kimarta da darajarta, ba ta da kima, ba ta da daraja a wurin Allah subhanahu wataala. shi yasa yace lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu at-taqwa minkum kadhalika sakhkharaha lakum, haka ne Allah ya hore muku su litukabbiru Allah ala ma hadakum, dan ku girmama Allah, ku yawaita kabarbari, ku girmama Allah subhanahu wa ta'ala ala ma hadakum, akan abin da ya shiryar da ku na musulunci da na aikin ibada. Sai Allah ya ce wa bashiril muhsinin, kai albishir ga masu kyautatawa, masu kyautata aiki, masu ikhlasi, masu yi dan Allah, ba dan riya ba, ba dan ayaba musu ba, ba dan su birge ba, masu yi dan Allah subhanahu wa ta'ala, masu ikhlasi. Kenan wannan aya tana nuna mana cewa abin da ya shafi yanka ta hadaya da zafi ko hadaya wadda ta wajaba a kanka, idan ka zamanto kai mutum ne wanda yake yayi qirani ko yayi tamattu'i, wanda hadaya ta wajaba kan shi, ko kuma hadaya ta ganin dama, kai ne ka sayi dabba kai yanka dan ganin dama, kana cin Makka ko kuma kana garinku ka ba da kuɗi ko ka tura aka sayi dabba aka je aka yanka maka, duk wannan dabbar da ka yanka ko dabba ta layyama da za ka yankawa, duk idan ba ka yi ba da niyya kyakkyawa, Allah subhanahu wa ta'ala da zai karɓa ka yi asara. Sai dai a ce ka dai ci nama kawai, ka ci nama amma baka da lada. Kenan idan kana so ka dace da lada, idan kana so ka sami yarda Allah subhanahu wa ta'ala, idan kana so karka yi asarar kuɗinka, karka yi asarar dabbarka, to ya zamanto kana da ikhlasi, ya zamanto ka yi saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abin da zai sa ka dace da lada, kuma ka dace da ainihin samun wannan albarka ta wannan ibada wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. الشاهد أنا cikin wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ce lakum fiha mada khair, kuna da alkhairi a cikin wannan dabbobi. Alkhairi kuma ya shafi abubuwan da muka ambata, ya shafi kwa iya hawan su, kwa iya shan naman su, cin naman su, kuna iya shan nonon su, kuna iya kuma ainihin amfani da su ta hanyar ɗaukar kaya da sauransu. Duka wannan babu nufi, yana ayar da mammiya ce ta haɗe duka wannan. Sai al-Imam Bukhari ya ce qala Mujahid ya ce, shine Mujahid ibn Jabr, summiyatil budna li badniha, yace raqumma an sanya musu sunan al-budn, ma'ana raqumma masu kiba ke. Dan me aka sanya musu sunan al-budn? Saboda suna da kiba, shi yasa ake ce musu al-budn. Idan kaga abu ne mai kyau, hadaya da za ka yi zamanto ka nemi cikakka, ka nemi ƙosassa, ka nemi wanda yake mai tsada. Haka ma lai yadda za ka yi, ka nemi dabba wanda yake cikakka, ka nemi wanda yake mai mai, kar ka nemi wata wanda yake gata nan ga kamata, saboda ibada za ka yi, kusantar Allah za ka yi. Yanzu za ka ga abin mamaki, mutane, mafiya yawan mutane a yanzu, idan aka ce lai yace za a yi, yana iya yanka kowace dabba, kowane irin rago yana iya, almuhim dai a ce ya yanka, almuhim a ce ne a ce ya yanka, saboda layya yana iya yanka cikin gida ba wanda ya kai shi. Amma idan aka ce suna ne,
musamman suna irin wanda ake na gargajiya na al'ada wanda sai an tattara mutane sai an gayyato wasu malamai wani malami ya zo da wuka shi ya yanka rago da sauransu kai ba kai yanka ba sai ka gayyato wani malami ya yanka maka sai an gayyato malami wani shi zai zo ya yanka rago a tara mutane a zo a raba goro da wani waye da sauransu wannan duka al'adu ne ya ɗan wasu al'adu ne wanda ba su da asali a cikin addini wa'annan ayyuka ne na ibada mun mai da sun zama al'ada suna da za ka yanka ibada ce amma mu yanzu ya zama al'ada sai an raba mutane an gayyato mutane a kawo ta rumfa da kujeru da wani ne a zo a siyo goro a kama malamai sai an jira imala ya zo da wukashi zo ya yanka a biya shi a bashi kuɗi masu fatiha su masu yi fatiha a basu duka wannan su fatiha duka ina ka samu su daga ina ka samu su ya sabka sabka ai ba kowa ne ake mai ta akwai sabka da ake na ana yin sabka amma sabka sai masu hannu da shiri in kana da kuɗi sai a ma sabka in ba ka da kuɗi kuma sai a yi da lafiya zaman tambaya za a ce mai kuɗi ne idan mai kuɗi ne sai a yi hatama idan talaka ne miskini ne kuma sai a kawo da la'in Allah musta'an duka wannan ina ka samu shi hatta fatiha da ake ina ka samu ko a ce wani fatiha suna duka da ina ka samu shi babu wani abu mai sunan fatiha suna duka bidoyi ne ba su da asali a cikin addini to haka ma ita ma layya kenan ita layya ibada ce shi ma suna yankar da zaka ibada ce da suna da layyanka suna da layya duka ibada ce duka ana yin su ne saboda Allah ba dan saboda a gwada mu mutane ba to yanzu mu mutane al'ada ta sanya idan suna ne sai mutum ya nemo rago wasu shi sai an nemo rago wasu shi akwai waɗanda idan ma za ka yi suna raddaren suna akwai waɗansu gingima a wanda sun sha bida sun kushi su za su zo masu ɗiba su gani wannan rago an yi yana suna ko bai suna idan sun kalla suka ga rago ne wanda yake baya da mai sosai ko bai koshi ba sosai sai a ce ba a san a yi abin kumiya daga nan ka bata ibada ka bata ladanka kenan kai kana yi ne don ka a yi kumiya ka bata ladanka wallahi mutane suna wasa da addini ka bata ladanka ibada ce za ka yi Allah ya umarce ka da kai wannan yanka amma kuma kai yanzu kana yin ta ne don saboda mutane su gani su yaba mata sai a ce wannan ragon bayi sai a je a nemo wani katon ragon kusurshi mai mai wanda kowa duk wanda ya gani sai ya yaba ka yi a yanka shi ma sai an zagaya mutane suna zaune sai an zo an zagaya shi kowa ka ragon wani barkar a doka ma musa ana tura a tura musa fitina ta duniya musa wazan ko musa wannan abubuwan da shi a tura ragon wani wannan duka ‘yan uwa ba sa daga cikin koyarwa ta addini abubuwa ne na al'adu wanda aka cakuɗa su da addini har aka lissashe hasken addinin ma aka lissashe hasken addinin bid'a ta zamanto ita ce kan gaba kowa ita yake kula da shi da ita yake lura da ita wal iyadu billah to kaga haka mutane suke wajen sunan ana kokari na a samu rago wanda yake kusasshe cikakke amma idan aka zo wajen layya mutane ba rusu wani layya ma ba sai daren suna wani sai ran safiyar layya zai ta kasuwa sai to bari mu je ne mu nemo wani kafisu zo yi layya shi alhali sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna tanada dabbobin su na layya su kosar da su kafin layya da lokaci mai tsawo saboda kusantar Allah zaka yi ibada ce zaka yi ladan zaka nema a wurin Allah subhanahu wataala kenan ka nema abu wanda yake cikakke ka nema abu wanda yake yana da kamala shine ake so nan ne ake so kai alfahari ba can inda mutane za su gani ba a nan ake so kai alfahari nan ake so ka sai tsadar dabba cikakka dan ka kusanci Allah subhanahu wataala da ita
to da haka kenan kaga raƙumma wannan na hadaya an sanya masu sunan albudin yace saboda kiba saboda suna da kiba ko su sune summiyatil budna li badniha wal qani'u abinda ake nufi da alqani' yace as-sa'il mai roƙo ana wanda ya roƙo shine alqani' wadansu kuma suka ce alqani' kamar yadda muka fassara shi da farko alqani' shine wanda yake mai ainihin kamewa daga roƙo wanda baya mai wadatar zuci wanda baya roƙo الذي المعتر كما الذي يعتر بالبدن من غني أو فقير أنا وديك yana ganin wannan dabbar ta abin ta hadaya ko ya zamanto mawadaci ne ko ya zamanto fakiri wa sha'airullahi da aka ce a cikin wannan aya isti'zamul budni wa istihsanuha ma'ana yana daga cikin alamomi na addinin Allah wanda ake so ka kula da su isti'zamul budni mutum ya samu dabba kosasshiya wanda take da girma wastihsanuha da kuma kyautata ta idan ba kowace dabba za ka yanka ba sai ka nemi cikakka kusassa wal atiq kuma a cikin wannan aya kaga kalmata al atiq bata zo ba a cikin wannan bayanan da yi to amma ya kawo kalmata al atiq saboda yana daga cikin al'ada ta al-Imam al-Bukhari yana fassara waɗansu kalmomi na al-Qur'ani mai girma wanda suka zo a cikin ayat da ya kawo ko hadithin da ya kawo ko kuma ko da ma ba su zo ba a cikin ayat da ya kawo ko hadithin da ya kawo amma suna da alaka da mawdu'in da ake magana a kai shi yasa wannan littafi ne wanda yake ya cika da ilimi fanni daban-daban na ilimi a cikin shi idan kana neman ilimin aqida zaka same shi a cikin wannan littafi shi yasa farko littafin shi ma da kitabun ya fara bayan kitabun badal mai sai fara da me kitabul iman ya fara da kitabul iman wanda mun fara yin shi a cikin dawa kitabul iman ya ka hadisi masu yawa wanda suke magana akan imani yayi bayani na manhajin ahlus sunna wal jamaa yayi raddi akan yan bid'a sannan kuma can karshen littafin sai rufe shi da kitabut tauhid kitabut tauhid dai nuna maka cewa da farko da ƙarshe duka me tauhidin nan shine asas shine asali farko da ƙarshe dole sai da tauhidi idan babu tauhidi aikin banza ne ake asara ce ake shi yasa ya fara da tauhidi kuma ya rufe da me da tauhidi rahimahullahu ta'ala idan zaka samu ilimin tauhidi a ciki zaka samu ilimin hadisi a ciki zaka samu sira a ciki ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka samu tafsirin alqur'ani a ciki zaka samu bayani na hukumce na shari'a fiqh zaka same shi a ciki mu'amaloli zaka same su a ciki abin da ya shafi mu'amala ta sayar da sayarwa kasuwanci da auratayya da sauransu duka zaka samu a ciki sannan kuma zaka samu bayani dalla game da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dama idan kana so ka san yanda rayuwar manzon Allah ta kasance ka nemi littafin hadisi su ne littafan da suke kawo maka komai tiryan dalla rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaga yanzu nan cikin bayani muke akan abin da ya shafi a hadaya ka duba gani hadisan da zai kawo hadisai ne masu yawa zai kawo duka akan wannan matsala don ya nuna maka cewa duk inda aka je aka zo duk abin da za a yi na addini idan dai ba a yi koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba to aikin banza ake laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana Allah ce wa in tuti'uhu tahtadu idan ku yi manzan Allah da'a za ku samu shi kenan anan al-Imam al-Bukhari ya ka wannan kalma ta al-atiq saboda ta zo a cikin abin da ya shafi dawafi Allah subhanahu wataala ce wal yatawafu bil baitil atiq wal yatawafu bil baitil atiq sai ce al-atiq abin da yake nufi da al-atiq itquhu min al-jababira ma'ana Allah subhanahu wataala ya entar da wannan daki na Ka'aba
daga jabbarai masu girman kai masu shishigi ba su iya roshe wannan gidan na Ka'aba sai idan lokacin roshe shi yayi Allah ya tsare shi daga kaidin jabbarai shi yasa aka sanya mai al-atiq wa yuqalu yace kuma ana cewa wajabat zai fassara mana kenan fa idza wajabat junubuha ana cewa wajabat ay saqatat ila al-ard mana ta fadi akan kasa Allah ce fa idza wajabat junubuha idan suka fadi cikin su ya fadi a kasa fa kulu minha wa minhu yana daga cikin abin da yazo na wannan kalima ana cewa wajabat ash-shamsu rana ta fadi na'am سيأتي حدثنا عبد الله ابن يوسف شيني التنيسي قال أخبرنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يسوق بدنه يأتي للي من زال الله صلى الله عليه وسلم يا قوان متن ينا كوردا بدنا ينا كوردا taguwar shi ko raƙumin shi na hadaya ya koro shi shi kuma yana baya yana tafiya a ƙasa faƙala sai manzo Allah ce masa irkabha ka hauta ya halatta ka hau faƙala sai ce ma manzo Allah innaha badana yace ya manzo Allah ai wannan dabbar hadaya ce faƙala sai manzo Allah ce irkabha ka hauta قال إنها بدنا يا من زال أي دبر هدياتي قال سي من زال اركبها ويلك وزال كهوتا ويلك كي تشنك في الثالثة أو في الثانية يفعل مش ونن أكرنا أكو وأكر نبي حدثنا مسلم بن إبراهيم شيل الفراهيدي قال حدثنا هشام وشعبة هشام ابن أبي عبد الله الدستوائي وشعبة بن الحجاج ابن الإسطام ابن الورد قال حدثنا قتادة عن أنس رضي الله عنه قتادة يا بام الأباري لك أنس ألك أرى مشيرنا أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يسوق بدنه وزال الله يا قول متينا كوردا دبش تهديا فقال سيمن زال يتشي اركبها كهوتا قال سيتشي إنها بدنا يتشي من زال أي دبر هذا يتشي قال اركبها يتشي كهوتا قال إنها بدنا يتشي أي دبر هذا يتشي قال اركبها ثلاثا سيمن زال يتشي كهوتا أسو idan kaga anan a wannan hadisi ya nuna mana cewa ashe babu laifi mutum ya hau dabba shi daya wannan ya halatta babu laifi saboda manzo Allah ya umarci wannan mutumin da ya hau dabba duk da shi yana ganin cewa bai dace ba kamar yadda a lokacin jahiliya su suke da wata aqida ta waɗansu dabbobi wanda ake keɓewa wanda wannan dabbobi idan aka keɓe su sai a ce wannan dabbobi ne na Allah na allolinsu wanda suke bauta ma wanda ba a kusanta su akwai dabba da ba a hawanta akwai wanda ba a shan nonanta akwai wanda ba a kaza duka wannan abubuwa ne na jahiliya wanda addinin musulunci ya zo ya yake su sai manzo Allah ce ne ka hauta ko da mata hadaya ce ya halatta ka hauta kenan dabba ta hadaya ka rage ka bada ta ga Allah subhanahu wataala amma baya hana kai amfani da ita amfani irin kamar hawa ko shan nono ko abin da yake kama da wannan amma akwai abin da ba za ka yi da ita ba shine kamar yadda zamu gani a nan gaba kamar idan ka yanka baya halatta ka sai da namanta ko ka sai da fatarta ko wani abu nata kamar yadda talaye ita ba a mata wannan za ka mutane da yawa suna kuskure musu wannan ga mutum ya yi layya sai ya fi da fata ya je sai da ko ya fi da wani abu nata ya sai da ko kuma ya biya wanda ya mishi yanka ya biya shi da nama baka da hakkin wannan dabbar ba ta ka bace baka da hakkin ka biya abin nan wanda ya maka yanka ka biya shi da namanta ko ka biya shi da wani bangare na namanta sai dai ka biya shi cikin aljihunka domin ita ibada ce dabba ce ta ubangiji Allah subhanahu wataala sai fa idan talaka ne babu laifi ka bashi a matsayin talauce shi ba wai dan ka biya shi ba to haka ma dabbar hadiya
kenan wannan hadisi ya nuna mana cewa babu laifi a yi amfani da dabbar hadaya a cikin irin wannan amfani kamar hawa da abin da yake kama da haka. Sannan a cikin wannan hadisi akwai fawaid masu yawa, daga ciki al-Hafiz Ibn Hajar ya ce fil hadisi takrir al-fatwa, a cikin wannan hadisi akwai maimaita fatawa. Ana babu laifi ashe idan ka yi fatawa aka baka amsa kuma ka sake yin ta, don saboda me, saboda ka ƙara tabbatar da ilimin da ake so a tabbatar da shi. Kaga wannan mutumin da manzo Allah ya ce me ya hau, sai da sake tambayar manzo Allah, ce me ya manzo Allah ya ce abin nan ce dabbar hadaya ce fa, ya ce me ka hau hasu. Kenan daga nan ne aka dauko halaccin takrar al-fatwa. Sannan wan nadbu ila al-mubadarati ila imtithal al-amri, a cikin wannan hadisin kuma akwai mustahabbancin yin gaggawa wajen zartar da umarni. Idan aka umarce ka, Allah ya umarce ka ko manzo Allah ya umarce ka, kai gaggawa ka zartar da wannan umarni. Sannan a cikin wannan hadisin kuma akwai wa zajri man lam yubadir ila dhalik, da ainihin tsawata ma wanda bai gaggawa ba wajen zartar da umarni. Kaga wannan a karo na uku mai manzo Allah ce mai wailak, ya tsawata mishi. وتوبيخه لكما يمشى الله والدري. وجواز مسايرة الكبار في السفر، وأن الكبير إذا رأى مصلحة للصغير لا يأنف عن إرشاده إليها. قبل فيكما من ياسي تفيا دا كنانا وما بابا إذا يقع وانا أبدا مصلحة وان ديكي كسر شيء باب لي في ينونا من شيء. kaga wani abu wanda yake na kasa da kai bai yi shi ba kuma ya dace sai ka nuna bai aiki alkhairi. واستنبط منه المصنف جواز انتفاع الواقف بوقفه، yace mawallafin littafi al-Imam al-Bukhari ya kafa hujja da wannan akan halaccin wanda yi waqafi ya amfani da waqafin shi. وهو موافق للجمهور في الأوقاف العامة، أما الخاصة فالوقف على النفس لا يصح عند الشافعية ومن وافقهم. معناه كمر متي إذا وقفي يبقى وني جدا مثال وانا جدا وقفيني نابادا شيء في سبيل الله، ما في في شيء ما يزوي أنفاني دش يقول أنا أشكي مثالي هو هذا هو هذا أشكي تفيهنا دومين الشروع في القرآن بالجرمة لذلك التمتع لا شك التمتع والتشير المتكفار ومرا يورور إحرام الشيء قبائل أيدي الحج أشيون تفيه لا سنقوم يا شفي القران ولا ساك تكونية تحت أمراء الحج تزوكي أمراء سنقوم من الحج ذكر أن سنشكر شيء التمتع. يجب أن الله يتمتع الملايات كذلك. تمتع رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع بالعمرة إلى الحج، وزال يا أهل عمرة الحج تكن أيدي شراج المقبلة وأهدى يهديا، فساق معه الهدي من ذي الحليفة، سيكون هدية هذا الشيء لك ذو الحليفة، أنا لك بخاتمنا لك إذا كنت حرام نمت المدينة. وبدأ رسول الله صلى الله عليه وسلم فأهل بالعمرة، يشي من زال سيفارا يي حرم العمرة ثم أهل بالحج سنه حرم الحج، فتمتع الناس مع النبي صلى الله عليه وسلم بالعمرة إلى الحج. سيمتع يسكي تمتع ستة على عمرة الحج دار من زال صلى الله عليه وسلم، فكان من الناس من أهدى daga cikin mutanen akwai wanda yake ya zo da hadaya fasaqa al-hadiya ya kuro hadiyarsa, wa minhum man lam yuhdi, daga cikin su kuma akwai wanda bai zo da hadaya ba. falamma qadima an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam makkah qala lin-nas, yayin da annabi sallallahu alaihi wa sallam zo ga makka sai ce wa mutane man kana minkum ahda fa innahu la yahillu li shay'in harama minhu hatta yaqdiya hajjahu. Duk wanda ya kasance daga cikin ku ya zo da hadaya to baya halatta a gare shi wani abu wanda ya haramta gare shi hatta yaqdiya hajjahu, har sai ya sauke hajji shi. Mana shi ko da ya tawafi ya yi sa'i baya warware
فليطف بالبيت وبالصفا والمروة فيزاقين الكعبة سنة زاقين صفا والمروة وليقصر سنة أسكي ويسيسي وليحلل سنة يورولي حامش ولكن يزوي حرمة طوافي باقي طوافي يجي صفا والمروة شيء سياسي يا يدين الله kenan yanzu sai ya warware niyyar shi abin da aka hana shi yayin da yake cikin aikin umara yanzu duk ya halitta da shi sai ya jira sai idan lokacin aikin hajji ya zo 8 ga watan Zulhijja sai ya doki harama sai ya doki harama da aikin shi ثم يحل بالحج سنسي أمن حرمة أجرج فمن لم يجد هديا والنبي سامح ليابا معناه وندي يمين تمتع وندي أمراء فرقه سنقوم بحج فمن لم يجد هديا فليصم 3 أيام في الحج والنبي سامح ليابا تو يأسن شكوانا لوجه الحج معناه فيه يقسم و7 إذا رجع إلى أهل سنة جبال بقي إليه دوا ونك يالش أنا إليه دوا جلوس وكو إليه دوا سميش سيئة جبال بقي فطاف حين قدم مكة سيما زال يتوافي ألوك جدير يقرأ بيزوك مكة واستلم الركن أول شيء سنين شافي ركني على حجر الأسود يفارق طوافي ثم خب 3 أطواف سدسيس السراء أساقي بدأك لفرقم ومشى 4 ساقي بدأك شكوين تفيع فركع حين قضى طوافه بالبيت بايا كمل الطواف بدأك سيزوي ركعة يعني سنة ركعتين يسنة ركعتين خلف مقام إبراهيم فركع حين قضى طوافه بالبيت عند المقام ركعتين يركع أبدابه أهلهم يفهم مقام إبراهيم ثم سلم سنين سلم شيء فانصرف سنسير تفيد فأتى الصفا سنسير زوجة الصفا فطاف بالصفا والمروة 7 أشواط سيزاقي صفا المروة كيوي ولا ربي ثم لم يحلل من شيء حرم منه سلم بهذا ولا ولا كرمش صوت الشيخ علي daga bayan ya tawafi ya yi safa da marwa yanzu babu zance bi babu zance ya si babu zance ya warware ne shi a zai ci gaba da jira sai lokacin aikin hajji kuma ya san shi hatta qada hajjahu ma'ana ba abin da ya halatta daga cikin abin da aka haramta mai yayin da yake cikin aikin hajji hatta qada hajjahu asiri kammala aikin hajji shi wa nahara hadiyahu yawm an-nahr يسوقي أبو سوق الشيء رانا سوقا وأفاض صدره بيزو يقدر قلبك فطاف بالبيت أواكل الأجنة ثم حل من كل شيء حرم منه سنسي أنت ذك أبن يا تدريش قال ذك أبن يا كشيء يا رامي كالكيش يا زمين على زمان وفعل مثل ما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم من أهدى يجي أكما دون يزول عليها سيأيك تقل أبدا من زان الله صلى الله عليه وسلم يأيك من الناس لكوتا قال دون يكي يلد عليها سيكوي من زان الله صلى الله عليه وسلم وإنما يلد عليها المسلمين سيوروري حرم شيء يجرى المسلمين لو كتحجب وسيساكت مني وعن عروة أن عائشة رضي الله عنها أخبرته عن النبي صلى الله عليه وسلم لك عروة يجي عائشة مشنا بريد النبي صلى الله عليه وسلم في